Jama'a masu kallon mu barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin naji na gani daga babban birnin tarayya Abuja. Duk da cewa a birnin tarayya ba a zaben gwamna da 'yan majalisun dokokin jihohi, su suna da 'yan majalisun tarayya ne sanata ɗaya tak da kuma 'yan majalisun wakilai guda biyu. To muna ci gaba da tattara ababen da ke tafe a duk faɗin Najeriya inda wakilanmu suke da wasu masu sa ido akan wannan zaɓe da ake gudanarwa na gwamnoni a jihohi 28, ganin cewa saura jihohi 8 da suka rage ana gudanar da zaben su ne a lokuta daban-daban, ganin irin abubuwa da suka faru a baya, kuma aka kai kotu da kuma wasu abubuwa da suka sa aka sauya lokutan yin zaɓe a waɗannan wurare. A wannan shekara ne mata sun ba da mamaki, sun fito suna neman takara. Ya zuwa yanzu akwai mata da ke neman takarar gwamnoni a jihohin arewa. Wacce ta fi jan hankali a yanzu ita ce sanata Aisha Bina daga jihar Adamawa, kuma alƙalin mai girdiga da muke samu a daidai wannan lokaci ya yi nuni da cewa a wasu rumfunan zaben wasu wurare ƙananan hukumomi ita ke kan gaba, a wasu wurare kuma sauran jam'iyyun ke kan gaba. Al'amari ya sa muka gayyato muku manyan baki daga damata. Muna da Mama Balaraba, barka da wannan lokaci. Barka dai. Barkan ki da shigowa wannan zaure. Ne ma haka. Masha Allah. A wannan bangare kuma muna ce mata grandma, mama and everything, auntie, ede. Barka da shigowa. Na gode sosai. Yawa. To gani yadda ake ci gaba da tattara alƙalima da sakamako a jihohin Najeriya daban-daban, ku mata ne. Ya za ku, bari na fara daga gare ki, ya za ku kwatanta irin bayanai da kuke samu akan rawar da mata ke takawa wajen jefa ƙuri'a da kuma waɗanda ke neman takara, ganin yadda aka ce a wannan karan an samu mutane ba su fito ba sosai kamar yadda aka sare kuma kamar yadda aka gani a lokacin zaben shugaban ƙasa. Dole zai zama haka domin mata ba su ji daɗi ba. Na daya akwai wani kungiya ana ce KDI, Impact Development Initiative. Abin da suka nuna mana cewa a cikin wanda suka sai a shugabannin kasa 18, an ce mace daya ne kawai, to gudana suka samu ba mace daya da ta samu. A ce kuma wanda sun nema sanata 1,100, to mata kuma 92 din nawa suka samu 3 wanda suke da wurin da dukkan su 8 din ba ko ɗayan da ya zo za ta dawo. To wannan ya zama mana abun damuwa. To kuma a ce karamin abun nan da aka ce House of Reps ga 3,122. To matan da suka nema su ne 288. To gudana suka samu 15. Wannan bai zama mana abun mamaki kuma da abun kunya ko kuma abun tausayi ba. To gashi kuma karamin hukuma a ce House of Assembly, jami'a karamin na state aka ce dama wanda duk suna neman duka 10,232. To matan da suna saya yanzu 1,149. To yanzu duka abin da muke jin ko wurin da na fito ban samani mace daya za ta samu ba a Benue. Kin gan kuma ko a kudu da dama mata suna fito da yawa ma, a ce Ondo dama mace daya ne kawai ta saya, amma ana kokari a tura ta, ba wai za a fito da ita kawai ba, har ma a ja ta kasa. Abin da ban taba yin a rayuwarmu ba a Najeriya shine muke yanzu. Kuma na gwamnoni maza da suke duka mutane da suke saya 220, mata nawa? Matan da muke da su 20, dama ce 26, amma wadansu sun ce 24 ne. To guda nawa kina ganin za su samu? To damuwar da muke da shi kuma kin duba matan wanda suke fitowa, shi yasa abin da ke faruwa a Lagos aka cewa ka fito da wani irin dodon da baya so gan mata, kuma dodon da baya so wanda ba su fito daga Lagos wato non indiya kara gansu ba. To yaushe mata za su fita in ba da yasu ba
lokacin da kuke kar kowa ya fita, ba mata da za su fita ba, iyayenmu ne za su fita su dafa abinci, su sa ruwa ma mai gida, su jara komai da komai. Idan sana'a ne ma a dan yi sana'an su kafin su koma su je su saya zabe ba. Wannan su ma su ne za su tashi a zo in sallah ne za a je a yi a tashe mutane ta ku je ku yi sallah, ko kuma za a yi addu'a na Christian za a wuce, ko kuma wurin zabe din gaba daya ba su ne za su je su jara kujeru in akwai dan abinci da suna so su ba mutane, ba don kamar cin hanci ba yadda mata sun saba da taimakowa. Yanzu ba su iya sun fita ba saboda Allah. Haka ne yake yin zabe kuma wani irin dodo ne zai zo fita lokacin da aka kafa a ranar zabe, ba wai abun ya zo haka kawai ba. To idan ya zama dole cewa dodon zai fita, me yasa ba za a daga ba ko a yi kafin tun da aka ma daga zabe? Me yasa idan suna da gaskiya, in ba wai suna so su kore mata don mata suna da yawa za su zabe masu kirki ba? Wannan ba na son mu doka idanunmu, dukkanmu mu zo da mun san Lagos suna da dokokin da yana cizo. Ina son mu tsaya mu tabbata wanda suka yi mata wulakanci na kamun bar su wuce, mu kama su sosai, doka ya kama su, a tabbatar cewa abin da ya kamata su yi sai a yi da su. Na mun gode bare da gaske. Bari mu koma gare ki Mama Balaraba, kin ji bayanin anti da take cewa abubuwan da aka gani misali a jihar Lagos, a wasu jihohin ma an ce kar mata su fito saboda ba a san a ce a ga mace tana kan gaba wajen neman mulki a kasar, musamman ga ganin al'adar mu da dai kuma wasu lokuta ma addini. Ya ke kallon wannan al'amari na dakile yunkurin mata fitowa su je su jefa ƙuri'ar su, wato wannan yanci ne da ƙasa ta basu? Wato gaskiya zan gaya mana abubuwan da suke faruwa a ƙasar Najeriya ya wuce misaltuwa, ba saboda kuma saboda dama ita ya mace a Najeriya ba a ɗauke ta da muhimmanci ba ma kwata-kwata. Kuma karki manta a dace ma ya dace da ilimin su, amma daga baya kuma an gano cewa ilimin ya mace ya fi na kowa a duniya, kuma suna tuya ne suna mantawa da albasa. Allah ya riga halicci mata fiye da maza, kuma sannan ya ba su ilimi, ya ba su kwakwalwa, ya ba su basira, kuma su karan kansu mazan sun san cewa idan ba matan masu kansu ba za a zaɓe su ba. Amma abin da suke manta shine daƙile mata da suke fitowa su nemi yanci domin su kare mutuncin kansu da ƙasarsu. To akwai lokacin da zai zo su da karan kansu dan sai sun da suna cewa da ma sun sani da sun bari matan nasu masu fito madadinsu. Dalili na ko shine ba zai yi bane a ce a kullum ana nasiha, ana wa'azi akan mata fa iyaye ne, idan ku tausaya musu ba kar ku cutar da su. Amma har yanzu ni da ake ta maganar demokradiyya, har yanzu fa koyon demokradiyya muke a Najeriya. Har yanzu demokradiyya bata tsaya da kafafuwanta ba. Ai tuntun muke cewa a bada koda kashi 35 ne. Akwai wanda ya fito ma a matsayinsa na ɗa namiji bai tunani ba ya ce wai ai a ta yaya ma za a ce ma a bari ma mata su shigo. To kamar yaya mace ta yi karatu, ta yi iliminta, ta tabbatar da cewa za ta iya aiwatarwa. To idan har ba sa so a ce a bari mace ta tsaya takara a zaɓe ta, to me yasa suke barin likitoci mata? Me yasa suke barin mata suke tuka mota? Ai akwai pilot officers ma da aka yi, amma ai akwai lokacin da shagari kuma mace ta fito daga Kalaba ta tuka jirgin sama. Me yasa suka basu daƙile ba? Wannan abin na gaya muku, wato ana cusa wani aƙida ne na daban. Yanzu imagine ma a ce wai kasar Lagos wai a ce wai an fito da wani dodo ranar zaɓe. Me amfanin fito da dodo? Ai tsoro suka ji. In ban da tsoro, me yasa jiya ba su yi ba, ko kuma su bari gobe Lahadi su yi? Kuma shi wannan dodon shi ne zai kare musu duk komai da zai iya faruwa a Lagos. To wannan abin ya kamata mu fito ne mu ƙara ƙirƙiro waɗansu abubuwa yadda za a ci gaba da yaɗawa da kuma wayarwa da mata, a daina cusa musu tsoro a cikin zukata suna yadda. Dole sai an fito an yi ainihin farfagandan cewa ba a yadda ba. Yanzu lokacin ake ta magana yan sas, ai da aka fito din an fito kuma mata sun fito sun goya baya. Me yasa ba a ce maza kawai su fito ba? Saboda haka kenan kin gani kamar ku yanzu da kuke matasa, idan ba tashi sai kuka jajirce ba, to haka din abin zai ci gaba da yi. Saboda dole kuma sai an korar da al'adar da ake ta magana a kai. Wannan al'ada, ina jin wani wanda ya magana a ɗazu yana maganar cin hanci da rashawa. Ai cin hanci da rashawa su waye suke yi?
ai manyan su din su ne suke ko kwayoyi da ake shigowa ne da ke mun sun shigo da kwayoyi mu raba wa yara matasa ai su din ne. Saboda haka ana cutar da mata ne kawai saboda an ga cewa an nuna al'ada ta fi karfi a ƙasar Najeriya, amma ƙasashe da suka ci gaba ai sun san muhimmancin mata kuma sun san mace tana taka rawar gani kuma saboda haka suna yi da ita. Amma yanzu a nan in kin gani in aka ce miki rapin yaya mata ne yake yi, da an je an kai kwana 2 kotu sai ta dakile magana. Sannan kuma abinda nake so mu sanar da mata shine wannan abu ba zai sa mu ji tsoro ba ko mu razana, wannan ba gaskiya bane. Mu fito fili har yanzu mu ci gaba da yi har Allah ya kai mu ga cin cewa wata rana din sai an samu matar da ba ga irin ba yanzu shekarar ta 22 duk wanda ya san siyasa tun ana NRC da SDP irin ta dinga fitowa. Mrs. Pam ta fito sai lokaci ya zo sai a dakile ta bayan sun gama karban kudin ta, amma karki manta ba matan suke zuwa suke kwanta a gaban ta ba, mazan ne suke zuwa su kwanta matan ne, amma sai mazan su je su kwanta su shimfiɗu a ba su abin da za su je su yi campaign su je daga ƙarshe ma wani sai dai ta kwana a hotel na manta da matar tashi. Saboda haka duk wannan abun sai mun fito fili mun yi bayani. Ke bari ma ga miki muna nan muna shirye jam'iyya ta mata a Najeriya kuma insha Allah sai ta kafu. Mu gani idan an fito da irin su Naja'atu Muhammad aka ce duk su fito su tsaya takarar shugaban ƙasa ko za a hana? Na'am, to bari mu koma gare ki wannan alƙalma da kika nuna mana da yadda abubuwa ke tafi. Ke ta ina ke ganin za a iya shawo kan wannan al'amari? Musamman ma a ce jihar Legas a ce yau an ɗage zaɓe da mako guda. Ba a yi komai ba na cewa za a fitar da dodo a yi abubuwa sai ranar zaɓe. Ina mafita ga irin wannan abubuwa da suke kawo tarnaki ga yin zaɓe yadda ya kamata a Najeriya? Kin ga da yarwa na ta faɗa gaskiya ne fa. Wani abun da ba su son su sani ba su son kuma su yi shi ne gan mata ne masu tausayi, mata ne masu amana, mata ne masu tsoron Allah. Kan gan wannan duka don haka mazan ba su son mata su zo kusa. Bari ma mu duba har yanzu statistics da waɗannan suka nambobin da waɗannan suka kaidiya suka fito da shi a Lagos ma kadai kafin karfe 12 aka ce yan banga da suka fita mai zai hada yan banga da zabe kuma ba wai ana yaki ba. Me yasa lokacin da waɗannan suna fitine mu yan kidnapping da sauransu me yasa ba su je sun taimake mu ba? Mun ji wai kafin 12 din abun da wanda observer suka faɗa mana shine cewa a Lagos kawai 77 aka samu abubuwan da ba wai lokacin ba kashe kowa ba tuko abubuwan da ana yin mun ji kuma wai mata ne suka fi yin musu wannan abubuwa. Mun ji kuma cewa kafin karfe 3 mun zo mun gan cewa Najeriya gaba daya mun samu kamar 1000. To yanzu ba ma fara kirga kuɗi a batuku ba ma fara tafiya da cewa ana kai abunan na INEC batuku. Tsoron da muka jin yanzu ina so ku fara tunani a ce kutaye gurgwaye da sauransu makawo iyalai za su su gudu. Wato kina nufin cewa a yanzu an samu alƙalma da tsayi da cewa mutane 1000 me ya same su? Waɗansu an jefa musu abun an tura su kasa, waɗansu an kare musu hannu, waɗansu an kare musu kafa, waɗansu kuma sun ji ciwo daban-daban. An yi musu abun da aka ce violence, an yi musu iri daban-daban da ba yadda ba kamar wancan mace da duk a ce an fashe bata kai ta tashi ta je ta sa ta daura ina gan zani ne don bata ya ta ji asibiti ta koma ba kin sani waɗansu maza suna da tsoro. Don na ji wai mata ma da yawa aka yi musu wannan kin tambaya cewa ya ne za a fito da wannan dole inda ta faɗa mun dora zanin mu yanzu mun dora sosai ba za mu ji tsoro ba. In kan ga abin da yadda maganan ajayi da ta yi ko jiya ma shekarun jiya kawai ma dan mu ya fita ya ce wai
ireti kaka ce me yasa za ta nema abun nan a majalisa. Wai aikin majalisa zai yi mata karfi, ba ta da karfi, ba ta da ikon da za ta yi wannan aiki ba. Wai na ji kuma yaranmu yan jaridu da suka je wurin, to na sani aikin su ne suke yi, mutum ya yi magana dole kai za ka je ka sa mutane su ji. Mu mata dukkanmu da mazan da suna so gaskiya, da suna so da zai musu aiki tsakaninsu da Allah, na kar su yarda da irin wannan magana ba. Dukkanmu yanzu muna cewa zai zo ya ba mu hakuri, zai a rubuce ma zai faɗa cewa wannan magana da ya yi kuskure ne ya yi. Ya sa zaka cewa ita kaka ne, wata girme maman shi ma, wata ta tambaye shi yanzu da maman kala ya barta ya kara mata rai ta kai kaman shekaru 90, ya wai na laifin da zaka zo ka ce wai ta sufa, bai kamata ta yi ta zo ta nema takara ba. Don saboda yana mata mai kirki, mata mai tausayi ma jama'a, wanda kuma za ta yi aiki da za ta yi. Na sani daga yanzu zuwa kamar an zo an yi musu inauguration, na sani aikin da za ta yi kafin ƙarshen shekara zai fi wanda shi ya yi a shekara 20. Don haka ta zo ne ta share ma mata hawaye. Na ma sani su 3 ne kawai. Wannan ma abu da zai ja ma mutum wani abu ba. Dukkan mu kar mu yarda cewa ana ma mata wulakanci. Me yasa zaka zage iyayenka? In jikoki kuma sun tashi yanzu da haushi, ya za mu yi? Don reni ne, yana so ya rena ta, amma ba kamata ba, don ita ba iska ba ne, ba za shi ba. Kuma abun nan namu ba a zagin babban mutum, ko ma babban mutum sami babban mutum da laifi. Me yasa zai zo yana wannan irin rashin kunyan nan? Na'am, za mu dawo kan wannan magana. Rashin kunya kuma ko da tsakanin matasa abu ne da za a daura a kan iyaye. Yawanci ma a ce iyaye mata suke kan gaba wajen tarbiyyantar da yara. Mama Balaraba, kin dai ji bayani akan yadda abubuwa ke tafi. Muna neman mafita ne ga irin wannan abubuwa da ake gani na daƙile mata wajen fitowa su kada ƙuri'a ko su nema mukamin siyasa, kujerar siyasa, su takara da maza. Gani yadda aka ce ma wasu wurare ana cewa mace bai kamata ta shugabanci al'umma ba. A yanzu dai ina mafita akan wannan matsaloli da ake fama? To ni mafita na farko shine matan Najeriya su fito kwansu da kwarkwatansu. In ma shekarar ta 90 ne dai an zabe ta, ireti kenan na farko. Sannan bayan haka kuma a zo mata su zauna a kafa jam'iyya ta su gurguzu ta mata. Idan aka tashi zaɓe kar mu ga ɗa namiji ko ɗaya fito, a bar matan Najeriya su fito su kaɗa ƙuri'a mu wacce suke so, mu gani da mu da su mu ga wanda zai kwashi kashin shi a hannu. Sannan ita ireti wannan zakara ne na gwajin dafi. Shi wancan yaro da ya wannan magana yarinta ne, kar ta damu da shi, ta yafe mishi, amma ai ta riga ta shiga, kuma ireti mun yi imani za ta yi aiki. Kuma su da abin da suke tunani, ina so ga 'yan siyasa ma baki daya su daina tunanin cewa duk wanda ya hau mulki ya mai da wannan wuri ya zama kaman gidan kakan shi. Ba gaskiya bane, demokradiyya muke ciki. Shi yasa na ci har yanzu muna goyi ne da sauranmu. Saboda me? Saboda ba zai yi a ce ka je ka hau kujerar mulki an zabe ka shekara 20 kana abu ɗaya kai kadai. Kai abun ma abun tunani ne, in ka zauna kai kanka tunani, bai kamata ka ja wani ba ka sa shi a wajen kai ka zauna ka huta. Meye dalilin da zai sa a ce a hana mata? Babu wani dalili. In dai mace ta san ciwon kanta, babu yadda za a yi ta fito ta tsaya takara. Bari gaya muku, in mace ta dage ta fito ta tsaya takara ta ci, wallahi sai ta ba maza kunya. Kunya in the sense cewa ita kanta abun kunya ne a ce ta hau mulki ba ta aikata komai ba. To gani irin yadda aka ga mata a baya sun taka rawa wajen ana ganin sun saci kuɗin al'umma, me ya ba ku yakinin cewa duk mace da aka kawo yanzu za ta taɓuka abin a zo a gani? Ai inda ta je din su ne suka koya mata satan. Ai bata je dan ta yi satan ba. Kamar ke ne yanzu na zo nan muka gama program da ke, shikenan sai aka ce to tunda an gama sai aka ce to ke ma ga gane mazo ki tafi da shi. Sai ce ba zan je da shi ba.
ai an raba ne an ba su ita ma ta gani, kuma ita ko da ake ta wannan maganar sata, me ya sata? A gaya min sata da biro ne ko da fatanya ta je ko da karfin siya ta yaga ta karba. Wannan magana ce kawai na domin a shashantar da mata, a sa musu tsoro a cikin zukatansu kar su yi abin da ya dace. Amma kuma akwai alƙalma da suka yi nuni da cewa an yi wasu sata da menene kuke ganin za a iya yi, saboda idan mace ta dara kan karagar mulki ko ta samu kujerar wakilci a kowane mataki ne ma, ana ganin idan akwai waɗanda suke yin abubuwa da bai kamata ba, ita uwa ce ya kamata ta gina da'a a cikin al'umma. To magana gina da'a, shi kan shi uba shi ya kamata ya fara gina da'a a cikin gidan shi, sannan ya koya wa matarsa, ita kuma ta koya 'ya'yan da ta haifa. To kai baka gina da'a ba kuma yanzu kana zagin wanda ka kawo, zai yiwu? Sannan kuma abin da nake so ki sani shine dole ne a bari ya mace ta fito ta tsaya takara, kuma babu inda ba a samu rauni. A duk duniya ana samun rauni. Na'am, an ce ana yadda bari mu dawo kanki. Mun duba alƙalman ƙididdiga da suka yi da adadin mata da suka samu nasara a wannan zabe, musamman ma na 'yan majalisun tarayya wanda ba su kai na majalisa ta tara ba. Da dai sauransu. Idan aka kafa gwamnati kuma a yanzu mace ɗaya ne ce za mu ce tana kan gaba a waɗanda ke neman kujerar gwamna, wacce sanata Aisha Binani daga jihar Adamawa. Idan aka kafa gwamnati da wannan alƙalima da mata ba su da yawa, ta yaya kike ganin za a iya shigo da mata a dama da su a wannan sabon gwamnati da za a kafa a watan Mayu? Su ne tun dama ba sa son soyi da mata, mai dalili yadda muka faɗa. Mata sun shiga mulki suna so ne kowa ya ji daɗi, ba wai suna so su kwashe abubuwa bai zama musu kaman gona a cewa wannan nasu ne sun saya suna ta jin daɗi ba haka ne mata suke ba. Don haka idan ma suna da kirki, mazan da yanzu suna saya da ita sanata Binani, ya kamata su janye shi to ke yanzu tun da ke kaɗai da mai ce bari mu bar miki a ce arewa gaba daya. Ina so dukkan mu sani cewa a wannan senate yanzu ba mace daga arewa. Lokacin ita senator Binta Masu Garba ne, arewa duka abunan hukuma 19 mace daya ne kawai lokacin. To a ce yanzu ba ma mace gaba daya, bai zama mana abun kunya ba. In an je kuma House of Reps da wurin mun dan yi sa ana da mata guda daga Benue guda 2, Yobe guda 2. Kunya ne a cewa ita honorable daga Gombe bata dawo ba, don aikin da ta yi, jaran da ta wato Aisha Duku don ta yi aiki sosai, so ya zama ma dukkan mu kunya. To ne za a iya yin yanzu? Kwanakin baya da aka ce ga takardar da shi shugaban kasar da aka zaba yanzu cewa gashi takardar shi ya ce zai yi kaza, na ce wannan to in ya rubuta ni gaskiya ne dama yana so yin tsakanin shi da Allah. Me yasa a Lagos, don ya kamata ya nuna mana a Lagos me yasa da suna samu idan abin da aka ce twinning principle ko zebra principle, in an doka in mace ne governor, deputy nata za ta zama deputy za ta zama namiji, in kuma namiji ne governor yadda shi da Bokno suka yi. Me yasa shekaru da yawan da ya wuce yanzu an koma an hada ma za gaba da ki duba duka wurin, ko South East ma duka ko ina, ko Benue namu haka aka hada dukkan su maza sun yi layi da kansu don nasu cikin su ne kawai suna nema. Yanzu suna so su faɗa mana gaskiya, a ce yanzu da ba haɗin kai sosai, a ce abin da ake ce presidential spokespersons, maimako suna tura wuta daga wuri da suke, suna ma mutane wulakanci, suna zazzage mutane, suna ma shugaban kasa karya. Ya kamata a kawo mata. Abin da kuma ana ce chief of staff, muna so a dokar mace ne ta zama chief of staff na shugaban kasa. Abin da kuma ana ce principal officer, don muna so mu samu zaman lafiya, ba ma so ana janin jaka ba. Mulki ba yaki ba ne. Muna so kuma a wannan senate mun sani mata 3 nan sabon zuwa ne, amma duk da haka a cewa a principal officer da kafa a sa mata a ciki. Manyan kwamiti kamar FCT defense already suna tada hankali nan a bar mata wurin. Kuma muka koma House of Reps, ya kamata a sa mace ta zama speaker
za a yi speaker nan da ana karya cewa ita ta yi sata ba ta yi sata, na yi mata SA Women and Youth a abunan 2007. Don haka kar su kawo mana wani karya ba, mu ga mace kuma ta zama SGF. Akwai matan da sun yi aiki da za su kama kansu da daraja da za su zona, don haka kar su zo su yi mana wani karya ba. Balanta kuma akwai shari'an da aka yi, wato high court suka ce wai duka gaba daya shugaban kasa da sauransu su karamin hukuma dukansu wai 35% minimum, that is komai da ana raba, ko taki ne ma, ko motoci ne ma, ko kayan aiki ne, komai da ana raba, ko zanuwa ne ma, ko riga, ko meye, ko babban riga ne ma ana raba, ko abinci ne ma, ko saniya ne, a ba mata 35. Don haka bashi suka ci. Bashin nan kuma ba wai za a ce wai ya za a yi, akwai yadda za a yi bashi nan su fara biyan bashin nan. Na sani ko an bar mana duka abun nan ma ba za su ya gama biyan bashi din, don ba tun yanzu ne suka ci wannan bashi ba. Yanzu mutum ya ci bashi yana da iko ya zo na ce wai ba zan biya bashin nan ba. Bashi da iko. To a gurguje bari mu ji daga rinki Mama Balaraba, ina mafita maganar da idan aka kafa gwamnati ba a samu mata da yawa ba a wannan karo, musamman ma a ce a majalisa ta 10 da kuma makaman siyasa a faɗin ƙasar idan aka kafa gwamnati a watan Mayu, me ke son ki gani kuma wani sauyi ke son gwamnatin da za a kafa ta duba ta kawo mata cikin al'amura a dama da su? Ni sauyin da nake nema shine a ji tsoron Allah, duk wani aiki da za a yi a sa mata a ciki ko a ina ne. Ba zai yiwu a ce wai kawai abin da aka mai da mata sai wajen advertisement. Idan tallan sabulu ne kamfani ta ɗauki mace, idan aka ce rali ne kai buɗe kamfani sai ka kira ta shafa hoda. Su matan su gane cewa wallahi babu inda ba za su je ba. Ni sauyin da nake so in gani shi wannan shugaban ƙasa in dai gaskiya yake yi, ya san mata sun zaɓe shi, to ya ji tsoron Allah ya kawo su kusa da shi domin su nuna masa tafiyar da ya dace ya yi, domin shi ba zai iya shiga karkara ba. Mata su ne iyaye, mata su ne al'umma, mata su ne ginshiƙin zaman duniya, dole a dama da mace. Muna so mu ga sauyin na kuma mai albarka kuma mai kyau. Idan ba haka ba za mu fito mu sa yara matasa mata su protesting tun lokacin da aka ce za a sake zaɓe. Kada mata su fito a basu mazan su yi. To muna godiya da wannan tattaunawa da muka yi da ku a dandalin sada zumunta na Facebook na Murya Amurka, kuma mun ji duka batutuwa da aka tattauna. Muna da wasu manyan baki da su ma suna nan suna jira da za su ba da tasu gudunmuwa akan yadda abubuwa ke tafi, musamman ga zaben da ake yi na yau 18 ga watan Maris da muke ciki. A daidai wannan lokaci muke cewa assalamu alaikum, za mu sada da ku nan gaba kaɗan.